kamna ba. Mutum ya ce wai duka ma uwa haramu, amma ka duka ma kalme, amma ka duka ma bayan daji, amma ka ce duka ma uba haramu, duka ma uwa haramu, duka ma malami haramun. Ba kai adalci ba, saboda mu da idanunmu ba makahi ba ke, mu mun zauna da bayan Allah ba da jahilai mun ka zauna. Annabi Muhammadu duk abinda mun kaga annabi yayi ko an ce yayi mu ya zama sunna gare mu. Jibrilu shine mai kawo sakon Allah, kuma shi kawo shi ga manzan Allah. Da Jibrilu ya to tambaya annabi, gwada mana yayi wanda aka ladabi, dukawa yayi ce aka yi fa'as na da rukubataihi ila rukubati rasulillah. Jibrilu dukawa yayi ya guhuta gaban annabi yana tambaya annabi, ahbirni anil islami, ahbirni anil imani, ahbirni anil ihsani. Inda dukawa haramun ta da Jibrilu bai dukawa, annabi kuma ya an duka shi tashi ba a duka haramun. Tun da Jibrilu ya duka kuma gaban annabi bai ce mai tashi ba, babu mai hana mana dukawa. Haka in shirmen ka za kai ka kai shirmen ka, ni ban hana ma ba. Ban son tijani, ban son inyasi, ban son na kaura, ko Allah an ce ba a so ne kuma an zamana lafiya. Amma dai kai anniya da kanka. Anniya. A'a, ai suna nan mu wallahi mu yanzu mun waye. Mun billahi allazi mun waye. Abin nan da aka yi ma uwayen mu, kawai mutum ya sarko riga, shi zo ga gari a hada mai damma. Kuta ku an wawaye. Ba a ba kowa ce a'a ba a ba kowa ba. Kai dai abba ka kai matsayin a baka ba. Tun da ba kai matsayin a baka ba, kai hankuli dole ka ji haushi ba a baka ba. Amma dai dama Allah subhanahu wataala cewa yi, ya ayyuhal ladzina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwaykum sadaqa. Ya ku mu'minai, in za ku ganawa da annabi to ku gabatar da alheri gare, ku bashi kuɗi ko ku bashi damma ko ku bashi wani alheri. Babu annabi na an ka ce al'ulama warasatu malamai magadan annaba. In ka gaba a baka ba, ya hankuri, ko kana da karatu kaga ka zo gari amas ba a baka ba, to ina ganin ba magadan annabi kake ba. Dan in dai magadan annabi kaga babu mai hana ma. Yanzu ana raban kayan babanka a hana maka, anya babanka a heka. In dai kan babanka a heka babu hana a raba gado ba a baka ba. Amma in ka gaba a baka, wato ba babanka bane. In ka gaba a baka ba, ka zo ga gari ba a girmama ka ba, to ba magadan annabi kake ba, magadin shaidan kake. Allah shi muna tsaye. Ban ji kun ce amin ba. Wai an ka ganin su sai ka ga an tashi tsaye. Ni yaran na sun zo wurin mutuwa, ina gani ni kare wanda haka wai haddasa wani sun ka tashi tsaye, zagada mu ba mu tashi. Babu tashi. To ni na rasa ita ko ga ina sun ka samu ta. An ce la tasjudu lishamsi wala lilqamari, kakku sajada lishamsi, sun kace kakku sajada lishamsi rana. To shi ku kakku tashi ina kun ka gani? Ni ban taba ji kakku tashi ba, shi ni ban taba ji. In kun ji la tasjudu shi, amma kakku tashi ni ban taba ji. Ni dai abinda na sani, Allah ya ce rafi'ud darajati zul arshi, yarfa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma daraja. Allah na daukakar da wayansu cikin ku, balle wayanda Allah ya ba ilimi, ya ba su daraja. In sun zo ga gari, Allah zai girmama su. In ka gaba a girmama ka ba ka kai wurin da Allah ya ce inna lillahi ibadan iza ru'u zikrallah. Allah yana da wasu bayi da ka gansu sai ka ce Allah, da ka gansu sai ka tuna Allah. Shi yasa in ka gaba kai wannan matsayi ba, kai dai bari ta babu. Ka tashi kana kari da dala 30, sai ka ji ana baka labarin alhaji wane karin gida ne miliyan aka bar ta ƙarya na. Bari ta ƙarya na, kai da riƙe 30 ɗinka ka karya, amma dai bari ta ƙarya na. Wa'inda ka kari da miliyan ba su da adadi. Allah shi raba mu da wannan hali. Suna nan cike da gari. Cike da gari. Ni amma babban maganin da Allah ya bani gare su. Babban magani. Madalla. Mutum sai ya ta wani gari can wata ƙasa, shi ɗauko shi zaka shi heƙe mai shi tar da wuya shi ɗan gwalewar shi wai ya samu wani addini. In yanzu zaka bai da aiki sai bacin malamai ne, malaman garinsu da uwayensu. Tambaya bi zaka ne kawai. Tambaya bi. Malam, shin da ka tafi can ka samu wani addini ka zaka, waɗannan ma'almin uwarka da ubanka. Dole zai cewa malaman garinsu. To malami kahiri da ɗan ma'almi?
in dai malaman garin ku sun zama kahirai to uwarka da ubanka ko ba dan hala sun ka aike ka ba. In ko ka yarda malamai na wassalam in ya so ka kai kai ƙarya mu tafi karatu. ai na wani shehi ɗanai Allah shi tsare mu ɗanai ya shiga wannan addini da shi kai mai zikiri da tare da shi da ya koma can ya azadan gabacin uba ne ɗai shi kai dare da rana abinda su abba ka yi kahirci na bid'ata sai magana ta kawo gada da sai cika ya kai haka dana na ji an ce kana ta maganganu ina dalili munan duk zaman shirya na muka bida baka ga Dawuda ba da ɗane ta gunguni ce a kira yau mashi shi shirya suka bida kai ni ma yaka ba Allah ya sa kai wani karatu da ka gano mu batattu muke ba ko ashirayi ba ni na saka gaba ka ka ba mu sallah uba ya ce kuma ni Allah dan ya ce Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu hayya ala salat qarqamat Allahu akbar la ilaha illallah sai yaro ya ce Allahu akbar sai uba ce wannan nan gidana ne koya maka ita ya ce alhamdulillahi rabbil alamin ita ma nan gidana jama'a shi liman ma shi malamin ba ma sallah akai ba shi jama'a ko ba ne wallahi nan ya koye ta ya ja sura ya ce ita ma nan koya maka ita sai ce ma jama'a shin har kun ji wani bakon abu wanda ba wani ko amma ya ce oh shegantaka ta uban ya ɗauko sanda ya shirga amma in ba da shegantaka ba ƙur'ani kaka karatu ƙur'ani muka karatu mu zo masallaci sallah ka kai sallah muka yi kuma ka ce ma mai sallah kafiri ne ba taba jibin ba gare ka taba ji ba kai dai ka ce son ranka ka ɗauko da bakin ciki kaga wani Allah ya daga shi kai ya kaskanta shi ka wannan ka ja ma kanka in ka huta Allah kai kai wani bar mai daraja ta ba ni irin tau sai ka samu naka rabu balle ga masiba balle irin wannan addini shiga mu da boko boko ka san dan boko ga wayo ba hankali